su da haka shi yasa aka ce duk duniya in banda yankin nan namu babu inda ake balla kuɗi ake yin ruwa, mutum yana waka ana barbada masa kuɗi, ruwan kuɗi da ake cewa ko hadarin kuɗi, babu inda ake wa kuɗi rashin mutunci irin yankunan nan namu. Wai dukiya da Allah ya ba mutane wai ta ce ta zama abar tattakawa, abar barbada wa mutum yana kiɗa yana rawa ana barbada masa bandir ɗin kuɗi, wasu su yi da dala wasu su yi da naira. Ya kamata a ce a yi doka akan wannan, a daina barin mutane suna barbada kuɗi akan mutane, mutum kawai saboda kuɗi, saboda nuna alfahari da nuna isa. Arziki ne fa, arziki ne, kuɗi ne fa. Wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Allah ya baka arziki wanda yana da cikin abubuwa da ilimi, bai kamata a baka ilimi ka banzatar da shi ba, bai kamata a baka mulki ka banzatar da shi ba, bai kamata a baka kuɗi ka banzatar da shi ba. Wasu sun ɗauka kuɗi abu ne na alfahari, in ka samu kuɗi sai ka dinga ɗagawa kana nuna isa, ko in ka samu mulki ka taka kowa, sai ranar da mulkin ya ƙare ka zama abin tausayi. Ko kana da ilimi ka banzatar da ilimin, ba a ga ɗabi'a ba a ga halin ilimin tare da kai ba. Saboda haka akwai rashin mutunci da kuɗi, akwai rashin mutunci da ilimi, akwai rashin mutunci da mulki. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.